المطهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، لقد أخرج الإمام البخاري من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى النار فإن الكذب يهدي إلى النار ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا أو كما قال صلى الله عليه وسلم. جعلنا الله وإياكم من الصادقين. bayan haka yi uwa masu girma, kudurar ta yau bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kudurar ta yau tana nasiha akan gaskiya da amana waɗanda suka yi karanci a wannan zamani. A da a cikin al'ummarmu idan ana maganar gaskiya da amana ita ce asali. In ka samu mutum 100, mutum 95 masu gaskiya ne, mutum 95 masu amana ne. Amma a yanzu idan ka samu mutum 100, watakila 80 ne, watakila 20 ne a cikin 100 wanda suke masu gaskiya da amana, su ma kuma sai an bincika an tabbatar babu wata siffa ta mutanen kirki da ba yi amfani da ita an yi karya ko an yi cin amana ba. Duk yadda mutum ya kai da siffar addini, sawabu siffa ta sunna, ka ganshi masha Allahu ga gero, masha Allahu ya sha hula, masha Allahu wandansa nisfu sa'i ko kuma dai a'ala min al-ka'abaini, ko kuma dai duk wata siffa da zaka gansu ta mutanen kirki, ko kuma ma wanda ba bangaren sunna ba, ka ga mutum da babban riga, ka ga mutum manya-manyan alkyabba, ka ga mutum da katotan carbi, ko ya riƙe ko ya naɗa a hannunsa, duka wannan siffofin babu wanda ba a gwada ba, ya nuna cewa ba alama ba ce da za ka gane mutumin da yake da amana. Ta yaya ake gane mai gaskiya da amana? Sai wanda aka gwada, aka gani, aka tabbatar, aka yi gudun integrity din shi, ma'ana tested and trusted kamar yadda masu fara da turanci suke fara. Wanda wannan hali ne na musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu ci da mu, ya umarce mu da ni, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah. A cikin alqur'ani su bakwai Allah subhanahu wa ta'ala yayi irin wannan usulubin na ya ayyuhal ladina amanu a cikin guda 89. Cikin ya ayyuhal ladina amanu 89 guda bakwai kadai yace ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, sai ya kara da wani abu da kunu kaunar sadida wa kunu ma'a sadiqina wa aminu bi rasulihi yutikum kiflayn min rahmatihi da makamantansu. To ku ji tsoron Allah, ku zama daga cikin masu gaskiya. Kuma shi kansa Allah subhanahu wataala ya siffansa kansa da kasancewarsa mai gaskiya. Kun sadaka Allah, ka ce Allah ya yi gaskiya. Wa man asdaqu min Allah haditha, wa yafi Allah gaskiyar zance. Wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiyar bari. Kuma siffa ce ta annabawan Allah a dunkule. Allah subhanahu wataala yace wa sadaqal mursaluna, hada ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursaluna. Wannan shine abin da ubangiji mai rahama ya alƙawari, kuma annabawa sun yi gaskiya. A daidai su kuma ya gaya mana masu gaskiya ne. Annabi Ibrahim yace wadkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Mai gaskiya ne kuma ba annabi ne. Haka nan ƴaƴansa annabi da jikansa da ɗansa annabi Ishaq da annabi Yaqub yace bayan ya tsira cewa mutanensa daga halaka shi da suka yi niyyar yi, sai Allah subhanahu wataala ya bashi Ishaq da Yaqub kuma ya sanya kowanne ya zama ba annabi. Yace daga nan sai Allah subhanahu wataala ya sanya musu lisana sidikin aliyya, harshe na faɗin gaskiya wanda yake madaukaki. Haka nan annabi Isma'il, Allah subhanahu wataala ya ce kai akwai cikin littafi annabi Isma'il lalle ya kasance annabi ne wanda yake mai gaskiya. Haka nan annabi Idris, annabi Yusuf kwalakabi aka masa da Yusuf ayyuhas siddiq a cikin alqur'ani saboda gaskiya da ya fara daya a lokaci ne guda biyu. Waɗannan matasa da suka shiga kurkuku tare da shi suka yi mafarki dangane da abin da zai kasance na kuma masu ɗaya mafarki abin da zai zama makomarsa cewa lallai ya ga cewa an soke shi tsuntsaye suna cin kansa. Ɗaya ya ga cewa ya gan shi yana shayar da abin sha
ma'ana lemo ko kuma wani abin sha zai koma bakin aikinsa. Annabi Yusuf bai ba su fasarar mafarki bayan ya musu da'awa ta tauhidi ya sa ibai su jini a babu mutafarriquna khairun am Allahu wahidun qahhar. Daga nan sai ya same su ya faɗa musu to fa gaskiyar fassarar mafarkin ku amma a hadin ma fa yasira ba khamra ɗaya daga cikin ku zai koma bakin aiki wa amma lahum ɗaya daga cikin ku fa yusiru fa taqulu dayru da rasihi za a soke shi kuma tsuntsaye za su dinga tsatsaga daga kansa. Wannan shi ne fassarar mafarkinsu. Suka ce a'a ba haka ba ne, ya ce a'a gobe ya lagu da zai ta safiya ne, wannan an riga an gama zartar da shi za a yi kawai ko kun canja ko haka ne ko ba haka ba ne, wannan a aikace haka yake. Daga nan ɗaya da ya koma bakin aikinsa duk da ya ce ka tuna ni bai tuna da shi ba. Da sarki ya yi mafarki na abin da zai faru ga al'ummarsa, ya ga tsuntsa ya ga sharu kosassu suna cinye ramuramu suna cinye kosassu da zangarniyoyi kosassu suna nan naɗe waɗanda suke koraye. Ya ce a bashi musarar mafarki. Malaman fada da bokayensu suka ce wannan aitakacin mafarki ne a dukatun alamu ne wa ma da haru bi tawuni da alamu bi alimina. Ya ce bai yadda ba a dai bincika. Ɗaya daga cikin wanda ya ga ganau Annabi Yusuf ya yi masa gaskiya a fasarar mafarki. Ya ce a je a zo, ya ce a aika shi zai ba da fasarar mafarki. Da aka je ba da fasarar mafarki ya ce a zo da shi. Gaskiya a waje ɗaya su biyu amma aka yi masa ladabi da asibiti. ‘Yan uwan Annabi Yusuf da suka yi akasin gaskiya lokacin da suka ɗauke shi a karan farko bayan hassada ta ɗebe su akan sun ga yana nema ya zama local champion, su kuma ba san Allah so yake ya zama globally internationally recognized champion ba. Sai suka yi masa hassada suka ce aina Yusufu wa ahuhu ahabu ila abina minna wa nahnu uswatun inda abana la fi dalalin mubin uqtulu yusufa aw khruju aw qarahu aw yakhru lahu waj'a bikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin. Babban cikin su ya bada shawara ya ce a'a ba kashin shi za a yi ba, ku tafi da shi wa alquhu bi ghayabatin jubbi yantaqimu ba'du sayyarati kuntum wa'iliya. Haka suka aikata, suka tafi da shi dan su je su halaka shi, suka jefa shi kullum rijiya, suka da suka ce babansu kekkeci ya cinye shi. Ta ce wannan kekkeci akwai dabara, ya cinye mun dana amma kuma ya gagara cinye rigarsa. Ishara ya aika musu cewa ya gane da damar da suka aikata. Wannan akasin gaskiyar da suka aikata shi kadai suka yi. Amma a karo na biyu da Allah ya jarrabe su lokacin da Annabi Yusuf ya ce su zo da ɗan uwansu, ya yi dabara kuma ya rike ɗan uwansa ta hanyar sanya kayan awunsa a cikin kayansa. Aka bincika aka rike shi, abun bai daga yi bayyana gare su ya sace abun awu. Shi yasa da suka koma suka ce ya abana inda mu na kasara, suka ce wato ba an samu matsala Binyamin ya yi sata. Me ya faru? suka ce wa ma shahidina illa bima alim, abin da muka faɗa maka wallahi abin da muka gani kuma gaskiya suka faɗa. Suna bukatar shaida, suka ce wallahi muna da shaida, in ba a yadda ba wasu alƙaryatan da jikun nafiya a tambayi mutanen garin za su faɗa. In ma ba haka ba cikin sauƙi ga abokanan tafiyar mu ayar matafiya don bayyana malai aka shirin da cewa ya yi sata wal'irar da ce a gaban lafiya a tambaye su wanda muka zo tare ayar da su kuma suka ce wa inna tabbas. Suka kara da gaskiya suka ce na sadi kuma wallahi gaskiya muke faɗa, amma ya gaskata su. Ya ce ba saboda farko a musu kuma ba wannan ma ne irin ta ce yadda da kuka zo kuka ce inna da habna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina wa tadla wa kuka zo da ita ta sata. Duk da yake a lokacin gaskiya suka faɗa, wannan yake nuna mana cewa lallai ita gaskiya ka yi kokari a san ka da ita. In aka riga aka san ka da gaskiya ko ka yi kuskure ba ka yi gaskiya ba za a ɗauka wa ɗin gaskiya ne. Za mu ga wannan akisar Annabi Yusuf ya gamsu cewa wannan matashin da suka shiga kurkuku da shi ya gamsu cewa Annabi Yusuf zai ba shi fasarar mafarki, kuma ko da ba haka bane wallahi a kimanin sauran abun gaskiya ne, saboda ne ya yi masa gaskiya ya gani. Ɗaya ɓangaren kada ka yadda a san ka da ƙarya, kada ka taɓa yadda a yi maka shi da cewa kai makareci ne, kai ne faɗar ƙarya ne. In ka saba da ƙarya aka san cewa kai makareci ne, to duk gaskiyar da za ka faɗa wallahi sai ka gaba bayani a shayi maganar wani ce. Ita kuma maganar wani dama an san ta ma'ana ƙaryarsa ce. Kai in kai wasa a gidanka za ka faɗa, matarka ta ce sai ka gama faɗa a ce a da ala lokacin maganar wani ce. In kai nisa ka zama ƙwararren makareci, ‘ya'yanka sai ka gama faɗa ka ce bari zan siyo muku kaza da kaza sai da ce da ala ba shi maganar ba ce.
da ka ga gaba lalacewa ƴaƴan da sun gane cewa kai ma mai ƙarya ne za ka siya musu keke baka siya ba, za ka siya musu littattafai baka siya ba, za ka biya kuɗin makaranta baka biya ba, ka musu alƙawarin ɗinki baka yi ba, in gobe ka ce ba matsala bari zan siya muku suwe za su yarda da kai sai su ce kawai ai magana ba wace ma'ana ba kuma ƙaryaci ne. Kada ka yarda a yi maka take ko kuma a yi maka alama ta cewa kai na ƙaryaci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne babban abin koyi, ya kasance mai gaskiya ne amana tun ma kafin annabta, tun kafin a aiko shi a matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance na gabansa al'aminu mai amana in an bashi ba zai taba ba, ya kasance mai gaskiya ne duk abin da ya faɗa gaskata shi ake yi. Shi yasa lokacin da aka aiko shi ya faɗa wa mutanen Makka ya tara sai ce da nan ce muku ga wata runduna ta kawo muku farmaki, za ku gaskata da suka ce zai hada ku gaskata ka, mun san ka kai mai gaskiya ne, mun san ka kai abutacce ne. To da yake musu shi manzo ne rashin adalci ya hana su an san shi cewa mai gaskiya ne. A hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ne Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ku rubu da gaskiya, ka yi kokari ka zama mai gaskiya, a san ka da gaskiya. In ka zama mai gaskiya duk yadda ta kai ta kawo lallai za a riƙe ka a matsayin mai gaskiya. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lallai mutum ba zai kasance mai gaskiya ba zai kushi yana yin gaskiya a san shi da ita ba har sai an rubuta shi cikin masu gaskiya. Kuma gaskiya tana kaiwa zuwa ga albirru, shi kuma albirru yana kaiwa zuwa ga aljanna. Kuma duk wanda ya timanci gaskiya za a rubuta shi cikin masu gaskiya, mastalisin su da duniya. Allah ka sanya mu cikin masu gaskiya. Ya ce na ku ne ku da yin ƙarya, ku guji yin ƙarya, ku guji ƙarya saboda ita ƙarya tana kaiwa zuwa ga fajirci, shi kuma fajirci yana kaiwa zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe yana yin ƙarya ba, a saba da shi da ƙarya sai a rubuta shi a cikin mastalis na makareta na duniya, kuma sai ta kai shi wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu daga yin ƙarya. Wannan yake nuna maka muhimmancin gaskiya da amana a addinin musulunci, da yadda muka bar wannan koyarwa mai musulmanci ta addinin. Malam Sa'adu sun gudu cikin waƙarsa ta aure wajen kuriya ko murukiya ya ce in za ka faɗi gaskiya ko mai taka ja maka kariya, haka ne editan mu na gaskiya wacce ta fi dubun zinariya. Gaskiya ba ta neman ado ko na daɗin muryar zabiya, ƙarya ce mai launi bakwai, ga bari da baki ga rawaya, ga shuɗi ga kuma algashi, toka-toka da ja sun gauraya, sai ku gode an ba ta ɗaya sai dai tekure, ga rasta sun gudu ɗaya sai ku gode Allah shi ɗaya dan shi ne sarkin gaskiya. Allah ka sanya mu cikin masu gaskiya. Lallai gaskiya da amana halaye ne na musulunci waɗanda suke kyawawa da ya wajaba dukkan mu'mini ya riko da su. Kuma banda na samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala da kasancewa cikin mutanen kirki da samun gwagwaban lada da aljanna, wallahi a duniya ma idan ka zama cikin masu gaskiya wallahi za ka ga nasara a dukkanin abin da ka sa gaba. In aiki kake yi kana da nasara da kai, kana da na ƙasa da kai. In ka zama mai gaskiya, na ƙasa da kai in shawara ya tashi wallahi wajen ka zai zo. Na sama da kai in yana buƙatar a yi masa aiki da gaske, babu coge babu wanke babu cin amana, wallahi kai zai nema kai masa. In ba kasuwanci kake yi aka san ka da gaskiya da amana, to fa duk abin da kake yi duk wanda ya mu'amala da kai ya bar duk wanda ya fara mu'amala da shi a baya. Kuma duk wanda ya tambaye shi da kansa zai maka marketing, shi da kansa zai nema maka waɗanda za su zo su bunƙasa kasuwancinka. Kai masana tattalin arziki da harkar kasuwanci da bunƙasa harkokin kasuwanci suka ce babu kasuwancin da yake tsayuwa ba tare da gaskiya da amana ba. Duk wani kasuwanci da ka gan shi ya tsayu nagartacce ne, wallahi gaskiya da amana ta rike shi. Me yasa kake iya sa kuɗinka a banki ka kwanta kai bacci? Me yasa za ka sa kuɗinka a akawun ɗinka na waya ka sani ba za a bashi maka ba ka kwanta kai bacci ba kai gadinsa ba? Me zai sa ka yi ciniki online ka tura kuɗi a wasu da baka san su ba baka taɓa ganin su baka sa musu kuɗi kuma su cire kuma su ɗauki kuɗin su turo maka shi? Inda za a samu kuskure bayan sun cire kuɗin naka, misali a ce za ka siyi tikitin tafiya umra da kanka ka siya a kamfanin Saudi Air, ka tura a ce maka tikitin zuwa da dawa naira miliyan 2,500, ka tura musu miliyan 2,500 ta akawun ɗinka, su cire ta ɗaya daga cikin payment system, misali a ce ko ta Interswitch
ko kuma ta tela in suka ciri kudin su dauki ladan cire wasu su biya kamfanin airline su tura musu kudin kai kuma su turo maka cewa ka siyi tikitinka na tafiya lokaci yana yi ka je bakin kanta ka tura a duba a baka boarding pass ka hau jirgi ka tafi baka ga wanda ya karbi kudin ba baka ga wanda ya siyar maka tiket din ba ta yaya haka zai yi ba da gaskiya da ruwan amana ba da za a samu akasi bayan sun ciri kudin naka sai ya zama system din airline din saudi ba zai iya karɓar kudin ba a take za su dawo maka da kudinka bayan awa 48 in suka kewaya suka kewayo bayan kwan sati kuma sai a dawo maka da kudinka babu wanda zai cinye maka kudin menene wannan gaskiya da amana da gaskiya da amana ne za ka ɗauki waya masu delivery baka san shi ba yana da kamfani ka san kamfanin da adireshinsa da komai ka dangwala ka bashi ka ɗauki kayan miliyoyi ka ce gashi kai mun waje kaza kuma ya kai ya ajiye ba tare da ya kuɗe ko ya da ba da gaskiya da amana ne za ka siyi mota a nan Najeriya ana bidin kana zaune a Najeriya ana bidin din motar a America ko a Ingila ko a Faransa ko a ko'ina a duniya lokacin bidin din ana buɗewa a yi ka zama kai ne highest bidder a siyar maka a ce ka biya kuɗin kana biya ka ce aka ba da aiki din agent din da kake so a bawa ya kawo maka motar ka Najeriya ya ɗauka ya sata a cikin wata biyu ko wata ɗaya kana hanya ta zo a sauke ya ce ka tura masa clearing agent yana zuwa kai waya a kawo maka motar ka a kofar gidan ku a garin menene zai sa ya wannan ba gaskiya da rabon amana ba to babu kasuwancin da zai tsaya ya ginu ya tabbatu ba tare da gaskiya da rabon amana ba duk abin da ka sa na kasuwancin ka a gaba na sana'ar ka a gaba ka zama mai gaskiya ka zama mai rikon amana wannan zai taimaka maka wajen bunƙasar wannan kasuwancin naka ya zama cewa ka samu ci gaban wannan kasuwancin wannan shi ne masana harkar personal development suke sa shi cikin ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da ci gaba capacity integrity da kuma commitment ICC wannan in ya zama kana da shi a harkar abin da kake gudanarwa shi ne abin da za ka samu ci gaba kuma su muke samuwa daga cikin nasoshi na shari'a irin su ne malam ibnu qayyim malam ibnu taymiya da imamul mawardi malam ibnu taymiya cikin a siyasar shari'a fi islahin ra'i wa ra'iyya da imamul mawardi cikin al-ahkam sultaniya da malam isuddin bin abdussalam cikin qawaidul ahkam fi masalih al-alam suka yi istinbati daga nasoshi na shari'a qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim inni hafizun wannan ita ce gaskiya da amana ka sanya da akan madafun iko da albarkatun ƙasa ka sanya da ministan tattalin arziki inni hafizun lalle ni amintacce ne mai gaskiya da amana alimin kwararre masani su ne kuma ka'idojin da wannan matashiya ta gani a sifofin da ta gani a jikin annabi yusuf annabi musa alaihi salam ta ce ya abati ta ajiru wannan kada a bashi ya tafi bayan ta gani tana so shi kuma dama ya riga ya yi addu'a lokacin da ya fito ya fuskanci madayana annabi musa ya addu'a ko ya ce rabbi falamma tawajjaha tilqa madiyana qala asa rabbi an yahdini sawa'a sabil walamma warada ma'a madiyana wajada alayhi ummatan min an-nas yasquna wa wajaduni imra'atan tadudani qala ma khatubukuma qala ta'ala nasqi hatta yusdira bi'a fa saqala rabbuhu tawalla ila dhilli sanne yace falamma tawalla idan sai daga hannu ya addu'a rabbi ya ubangiji inni lallani lima anzalta ilayya ga dukkanin abin da ka saukar mun ya ubangiji min khairu na daga arziki ko na iyali ya ubangiji ko na dukiya ko na abin yi fakiru ya ubangiji ne mabukaci ne wannan addu'a akwai muhimmanci matasa in ka gani kana so kai mata wallahi idan zai sai ka daga hannu ka ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir ko ba ya insha Allah zai amince to wannan lakabi min khairin fakir dan haka daga nan fa ja'a idahu wa tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasasa qala la takhaf najibta min alqawmi adh-dhalimin karshe dai tace ya abati ista'jiru qalat idahu ma ya abati ista'jiru inna khayra man ista'jarta lani ma'al shayd al-qawiyyu al-amin mai karfi mai capacity aminu wanda yake amince
karkashin waɗannan ayoyin guda biyu waɗannan malaman da na ambata al-Imam Bawawi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da Malam Izzuddin bin Abdussalam suka ce su ake bukata a ci gaban kowace al'umma sawa'un a shugabanci na ma'aikata ne ko kuma shugabanci na gama garin al'umma wilayatul amma domin me saboda da su ne ake samun jajircewa haka nan idan kai shugaba ne ka zama mai gaskiya da amana ba irin shugabannin na yanzu ba wanda ƙaryar ita ce ma ki abin da ake bukata a wajen ka da yaudara shugaba ana so ya zama mai gaskiya mai amana haka kai ma a matsayin ka nake da ka zama mai gaskiya da amana korafin da muke yi na rashin gaskiya da rashin amana a tsakankanin shugabanninmu kamata ku wallahi alaikum duk da ba hadisi bane amma abu ne da yake a fili a cikin mu shugabannin suke ai ba da wani kamfanin ake buga su ba burin su da babban inda aka mola mu a cikin mu ake fitar da su to yadda kuma ba mu da gaskiya da amana su ma ba su da gaskiya da amana rashin gaskiyar mu da amana kowa ya samu dama akan nan ko su kokari yake ci amana sa in na kauye ne na birni ya zo ya ce zai noma yanzu ya samu wawa har murna ake wawan kalawa kai birni nawa ne suka zo wajen ka domin ka samu ka danne su domin ka samu ka ci abin da suka kawo kana kawo maganin da shi yana kashe gonarsa kana kawo taki yana zubawa a gonarsa tana ƙara bunƙasa taka tana ramewa da za ka kawo ziyara sai kai girban gonarka da gonarsa kai ba iya tantancewa za ka yi ba nan da aka yi girbi sai a ce maka ya samu bari abin da ka zuba baka samu ba yana cin yana murna ya cuce ka kuma ba zai yi albarka ba in 'yan birni ne suka samu 'yan ƙauye suna buƙatar wani abu buga musu za su in waya kace kana bukata sai ya buga masa kofi mai volume sosai ya ce ya ga original ce ta 150 ne sai masa 350 dan ya ga ya sayar 100 kowa ya samu cikin ya rabu da irin al'umma ne ke za mu samu shugabanni na gari ba a cikin mu suke ba shugabanni mu zama masu gaskiya mu zama masu rubon amana mu a karanta mu sai masu gaskiya da amana su shugabance mu amma mu ba mu da gaskiya kuma muna so masu gaskiya su so to daga wani wajen za a koma mala'iku na ka mana kullum ka da filar da mala'ikati su da kuma bayyana la nasarna alaihim min al-mala'ikati malakar rasula ai ba zai ruwa a cikin mu ake cire shugabanni dan haka in yadda muke haka shugabannin mu za su kasance mu zama masu gaskiya mu zama masu amana sai shugabanni su zama masu gaskiya masu amana amma mu ba mu da gaskiya kuma mu ce muna san shugabanni masu gaskiya Allah ka sanya mu cikin masu gaskiya Allah ka raba mu da yin ƙarya wa akhiru min salati wa salami ala khairil anam kama saqahu Allah bi dhalika fi munkar tanzil wa qala azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو عبادك نواصينا بيدك ما هم فينا حكم